Karamin Dan Yar ba. Ya yi ba. Ya. Kin so kenan. Dan karami. Ya. Ya ne? Allah ɗazun har mun tausaya miki wallahi. Na mene? A'a. Kin je kin tere Adamu da ba dun ya ce ya tausaya miki ba da in ya fara dukan ki sai ya kusa kase ki wallahi. Idan Allah ƙarya ne wannan bai isa mu. Kin san da zun da kuna rikicin nan muna magana da ita ta zuciya. Magana ta zuciya? Kamar da ni jaki wana. To ke baki san ana magana ta zuciya bane. To kina ganin ƙarya ne to mu tafi tunani. To kin ji yanda aka yi kenan. Na ji uwarka. Na ji. Ba gashi mun gaya miki ta tunani ba. Shege dan makareciya maman kan ma makareciya ne. Mama godo ne kina zagi. Mama godo ne kina zagi da uwarki. Dan uwarka taba ni ka gani. So kama dan uwarka. Shege karamin dan iska. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.